ga mu wani magana ba abin da ban yi a cikin kasuwan nan ba wanda ya sani daga sojirin gurunguro kaimla ina kawo danyen kayan albasa tumatiri ni ne driver pick up a nan kuma ina kwana a cikin kasuwan nan ba abin da ban sani ba har da yalo tumatiri duk na kawo a cikin nan muke kwana to don saboda haka ba wani abin da ban sa a cikin kasuwan nan ba insha Allah zan taimaka a yau